Assalamu alaikum, barka da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa First TV. Kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood, mawaƙi kuma haziki wanda aka fi sani da Kawu Ɗan Sarki, ya yi sabuwar waƙa, ko in ce ya yi sababbin waƙoƙinsa. Amma kafin mu kawo ma taƙaitaccen labarin, ka gyara guri domin ka tsaya ka ji taƙaitaccen labarin fitaccen mawaƙin nan wanda yake shura a Kannywood. Amma kafin nan, kar ka manta da yin subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗaura sababbin labaran mu kuka shirye-shiryen mu za ka gani. Fitaccen mawaƙin nan wanda kuka fi sani da Kawu Ɗan Sarki ya yi waƙoƙi kala-kala, ko in ce fitaccen waƙoƙinsa sun fita a 2022, amma muna sa rai nan da 2023 zai yi sababbin waƙoƙi, kuma ya yi waƙoƙi ne saboda masoyansa, ko in ce don masu sa farin ciki. Kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, Kawu Ɗan Sarki dai ya yi waƙoƙi kala-kala kuma fitaccen waƙoƙi da Kannywood ta karɓe su sosai, don har ta yi shura a Kannywood. Waƙoƙin nashi ya yi Tauraruwa, ya yi Raƙumi da Akala, ya yi Ni da Ke, kun ga sababbin waƙoƙi ne. Kana neman wannan waƙoƙi kai ɗan ce, ka shiga YouTube ɗin channel ɗin Sani Ahmad, ka mai subscribe da danna mai alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ya ɗaura sababbin labaransa za ku gani. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa First TV.